ilimin kimiyya na da ƙarfin tasiri na haska wa duniya ta farke a cikin duhu tamkar idan haske. Amma sai dai idan ya faɗa hannun da bai dace ba, hallau zai iya ƙone gaba ɗaya duniyar izuwa toka. Da taimakon shi wannan ilimin kimiyya, rundunar Indiya ta samu sarrafa wata ƙira ta mafi ƙarfin tasiri, wacce ba a taɓa yin irinta ba. Ƙira wacce suke ƙoƙarin safarar ta izuwa sansanin su mafi tsaro. Wannan ƙira tamkar garkuwa ce a gare mu, amma in ta faɗa hannun magauci, za ta iya komawa takobi. Takobi wanda da shi za a iya ketawa ta cikin zuciyar Indiya. Sansani ga Snow Leopard. Sansani ga Snow Leopard. Me kintacin lokacin isowar ku? Snow Leopard zuwa sansani, kintacin lokacin isowa mintuna 10. Mai mintuna 10. Farmaki! Mashiya! Saki aji. Je! Snow Leopard ka sassani, muna bukatar dauki! Kawanya! Kowa kai farmaki! Ku ɗage rufi! Ku kilace ku tsare kunshin! A sahi ba maza ce! Lura na gaba! Kai so! Tanka sai ta karfe tara, wuta! Tankar za ta gimsa jerin gwanan mu, farmaki! Chan, ka san yadda yake da matukar haɗari haɗuwar mu a fili haka. Amma a bisa sanin haka tun da ka kira ni a cikin dare na baro Indiya na zo nan, so ina fatan dai wani abu ne muhimmi kuma babba. A tarihin Indiya ba wani abu mai girman wanda da ya taɓa faruwa, kuma bayan shi ba za a samu wani ba. Indiya ta yi sabon aboki. Waye shi? Isa ɗan ƙasar China? Shi ba sashi ne na kowace ƙungiya ba. Me yake so? Shi gwamnati yake so ya sauya. Me yasa yake duk wannan? Sai dai kuɗin nan ya kamata ku san me yasa ya zaɓi ƙasar Indiya. A madadin gaba ɗaya duniya suna cewa aksari sabon maki kan kasance tsohon aboki ne. Waye kai? Taɓewa wacce za ta sauya jiya, yau, haka zalika gobe. Taɓewa mai kawo da wamammiyar karkarewa ga takaddamar tsakanin alheri da shari. Lokaci yayi. Menene zai faru, Chan? Girmansa zai kasance sama da kowane yaƙi da Indiya ta taɓa shaidawa. Rundunar Indiya san ba za ta kyale ka ba. Ni ma ba zan kyale rundunar Indiyan ba. Chan, baka fa taimakawa. Ba wani datse, ba wata masaniya, ba wata makama, ka bani wani abu mana. Duk wata masaniyar da nake da, na riga da na baki. Ni kawai dan ba da sako ne. Yanzu kuma Misha ke ce. Waye za a samu ya gaya me ya faru haka? Ba wani ne? Kada Al'azar ya samu wani abu ya labai. Yawwa, aha. Kunga, na sani akwai tambayoyi da yawa a cikin tunaninku. Amma ni kuma tambaya ɗaya gare ni, ga ku duka, waye mai yankewa, kaza daidai ne ko ba daidai ba? Zan gaya muku. Idan mutane 100 suka haɗu suka aikata abin da ba daidai ba, a matsayin daidai ake kallon abin. Shi kuma mutum ɗaya, idan ya ware ya yi daidai, a kuskure yake tashi. Amma barin gaya muku wani abin mai jan hankali, wanda ke da ƙarfin iko a hannunsa, a koda yaushe shine ke kan daidai. Kuma a wannan kadami, ƙarfin iko a hannuna yake. Kuna da matukar jin alfahari da rundunar ku ko ba haka ba, to ku kalli abin da na musu. Kuma yawa, bugu da ƙari, zan kwace wani abu mai daraja daga wajen ku. Fatan ba za ku damu ba, na san dole kuna tunanin, wai asali me nake so? Indiya. Zan shafe ƙasar Indiya daga taswirar duniya ta hanyar amfani da injin ku na kankin kanku. Kwanaki uku gare ku. Maza mana jama'a, kuna buƙatar yunkurawa yanzu. Ba ku ji ba wata magana da ake cewa aikin gobe ka yi shi a yau, aikin yau kuma ka yi shi yanzu. Nan gaba me ke tafe? Warai, ruguzawa. Tashi guda ruguzau zai faru, saboda haka me na ganda. Kun kusan me ruguzau ke nufi? Zan gaya muku, a takaice ma zan fi iya sha aikace. Zan nuna muku. Wannan mutumin mahaukaci ne.
gagarumin farmakin ta'addanci. Yalla bai. Kowa wani mutumin ya kwace mana iko akan hanyoyin sadarwar mu. Ya sakar mana da gaba da ilahirin sadarwar mu ta tsaro. Ku tashi kadarorin mu na gaba da iyaka nan take. To yalla bai. Ba wata fa'ida yalla bai. Jiya da daddare Shanga ya kira ni zuwa wata tattaunawa a Shanghai. Sai dai amma kafin ya gaya min wani abu an kashe shi. A maganarsa ya faɗi cewa shi sabon maƙiyi aksari yakan kasance tsohon aboki ne. Captain Misha, muna cikin yanayi na yaƙi. Babu lokacin warwaro ɓoyoyin abubuwa. Me zan faɗa wa ikon sama? Janar Shargil, yanzu menene abin yi? Wannan farmaki ya fi kowane da muka taɓa gani girma yalla bai. Ya kamata mu yi ne cikin hanzari, kuma cikin sirri ya kamata a yi hakan. Cikin sirri? Ai ka san me ke cikin kunshin, ko ba haka ba? Yalla bai, mu nan za mu dawo da shi. Kawai mu dai ka ji mana da ikon sama. Kwana 3. A kawo min mutumin nan cikin sa'o'i 72. Kuma ina buƙatar wancan kunshin. To yalla bai. Na kasance ina ta bibiyar kunshin. Ya zo a jirgin layar bata. Ya ɓoye daga ganin duk wasu hanyoyin tsaro na sa ido, tare da yin kutse a sararin samaniyar ƙasashe da yawa. Haka ya tafi simul daga Indiya zuwa Ingila ba tare da wani tsaiko ba. Hakan ba zai yi ba tare da ilimin fikira, aiwatarwa da tsarin gudanayya ba. Yallaɓai mutumin da ya kashe Chan. Shi ma yana sanye da sak irin wannan fusken. Sannan kuma da ya samu rauni, raunin da kankin kansa ya warke, abin da ya wani iri. Kai ka ce shi irin mutumin baiwar kirkira. Sosai ma ko yallaɓai. Ki matukar kula Captain Misha. Wannan masaniya kada a bayyana ta ga kowa. Amma Captain, wannan kunshi shine makamin da yafi kowanne karfi da hadari da aka taba kerawa a kasar nan. Ki fahimta cewa a wannan kadami, kaddarar India tana hannayensa. Dan har ya samu amfani da wannan kunshin, duka mun gama yawo. Wannan shine dalilin da yasa dole mu dawo da kunshin. Amma don wannan macin ma, dole muna buƙatar wani daga waje. Wa kenan labai? Ba iya mutum ɗaya ba. Mutum biyu ne. Jami'ai biyu na rukuni na da kotun soja ta hukunta. Zagakulan jami'ai biyu da ban taba ganin kamar su ba. Shekaru 8 baya. A'a, daban na musamman. Ta yaya ne kake yin haka yalla bai? Ta yaya kake kasancewa cikin matakar farin ciki kullum kana zuwa ƙarshe? Tun muna yara an koya mana wani abu guda. Idan kana gasa da yara ka dinga bari suna lashewa. In ba haka ba za su yi kuka. Kuma dama shi jarumi ai daga ƙarshe yake an tayowa. Ha? Akwai ƙarin wanda zamu je tare ne? Mi sauri mu je mana wancan tsohon kwanan yana jiran mu. Mata su so mu gaba. Yalla bai. Freddy, Yalla bai. Rocky, zuwa nan gaba ka tabbatar kan kai beni ka kashe sautinka. Me ma tsohon kwano? A hantsin yau Alzayeda sun farmaki ofishin jakadancinmu na Kabul. Sun dauke jakada tare da iyalansa da wata jami'a mace sun yi garkuwa da su. Sannan sun ajiye su a sansaninsu a wani karamin ƙauye mai suna Shakkotabad a wajen Kabul. Daidai nan. Me bukatunsu? Kun tuna Jamaluddin Haƙani? Kwacen jirgin Kandahar IC-814 amma kuma ICIA sun kashe shi. Amma da yanzu abinda Alzayeda take so, dan gidan Jamaluddin, Muhyiddin Haƙani ya zama sabon shugabanta. A yanzu haka shi kuma Muhyiddin yana garkama a kurkukun Tihar. Ka ce a ta'addancin ma ana dan wani da wani abin da wuyar yadda ko gare ka. Madalla, a cikin jirgin nan mai saukar ungulu za a sauke ku tazarar kilomita 6 gaba da iyaka. A filin kare ihunka, sannan Laila Majnun za su kara kai ku gaba tazarar kilomita 7. Oh, Laila Majnun. A wasan soyayya mutane jakuna suke komawa. Waɗannan sun yi ingantayya zuwa dawaki. Ina son wannan mahankalar hata ka uwa. Aha, gwanin ban sha'awa. Bayan ta'addancin jirgi Icha 714 mun hausa tsauran tsarin rashin sulhu da sasantawa. Don haka ba tare da mika musu Muhyiddin Haƙani ba, dole za mu yi kutse zuwa sansanin Alzayeda mafi haɗari tare da dawo da duk waɗanda aka yi garkuwa da su. A raye, a tunanina, abu ne da ba zai yiwu ba a aikace. Amma dai da baka faɗa haka ba yallaɓai. Yallaɓai ka kwasan cewa jikimar mu tafi basirar mu girma? Kuma da mu me ma za mu kira wannan? Ban gane ba. So yake wallafa a Facebook. Sunan mace mara yake so. Kai dan Allah mana Insta. Na gode Allah mana bai ce Orkut ba. Orkut? Wai kai dan wani zamani ne ma tukunna? Yalla bai dan Allah yana da shawara. An ba izini? Ina jin ka. Mutanen India da mutanen Afghanistan abu bi kadai suke marari. Wasan cricket da kuma Bollywood. A can tashoshin yaren Hindi 2 ne zuwa 3. Shine nake tunanin duk wani fim da aka saki a yau din nan sunan shi shine zai zama sunan macin Maryam. Kudin bogi. Ai ko yana ga yayi sosai. Za a kira wannan macin ma. Yallaɓai da kwai ɗaya tashar ma jaraba ɗaya tashar da Allah. A duba wannan tashar. Kai. Babban mai gida, karamin mai gida. Yafi? Ka ji daɗi? Ai ko na yi matukar jin daɗi. Za a kira wannan macin ma da suna ba ma kama. Babba, karami. Mintuna 45 kan asibanci. Yallaɓai. Ni zan ji da arewaci. Kai ka ji daga bashi. Me yasa kai zaka jagoranta? Mene? Me yasa ko banda kasancewa ni ne zakakuri? Waye gogagge kuma mai shekaru? Waye matashi mai salo daban-daban? Waye na tsatse wanda ya fi hankali? Waye mai zafin hannu kuma gwanin burgewa? Waye kakkarfa mai kalkale komai?
waye mai hanzari da zafin hasala? Waye na gaba a shekaru?